Ka zamo na waya alhaji ka zamo na waya ai masoya yau tare zani je ni da kwana kaga soyayya yayo gashi kunya wuri alhajin mu da barka gida guda suka tare zaki yau ban kwana amarya karke kuka lokaci dai ya kai abu ne muku barka masoya na masoya san mun na waya tashi tashi kita aka amarya karki shiko auren ga hanyo hidima har mai kiyasu mai kai bikin musu yayaye alhaji ka zama an ka zama da na kware ba ba wale na ga mai kiya biya kunya laje muku nisa san munna waya to ashe na safiya mai rayi ayuban safiya yau na tuno kai waye kasan munna murya shawarawa marya na zo ne yin biki ya fito daga aiki ruwa ki bashi da farko ki mai fara'a wadda za ta sashe su ki kai ruwa ban daki abinci ka ana kiko barka yanzu alkawar ka dauko ci da sha sitira alkawar gidan ka dauko kuma ka sa hakuri dan jikin su mata da rauni karka bar makiya siri kan kuka na su gano shawara ce mai zamani ina bankana amarya to ina fitina ashe kana nan na ila an wankare musanna sadauki baban hanifa tana da kai ba za ta yi kuka jinjina ci gwani da kai na jin daɗi barka waya ni gare na masoyi a radu bai min nisa na yi sabo ga garin na yawa ma kaiwa ga Hassan da Husaini jinjina mai girma ga ita na nan ita na yawa ma kai